kana ganin datar ka tana saurin karewa da wuri, har kana zargin MTN ko Airtel suna cinye maka data. Dan uwa ba su bane ba fa. Akwai wasu apps da suke da cin data a bayan fage, wato background apps. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka gano background apps. Ga yadda zaka gane su cikin sauki. Na daya shine ka shiga cikin settings. Idan ka shiga cikin settings, zaka ga an rubuta network and internet. Ka shiga network and internet. A cikin network and internet kai sacin ko zaka ga data using, sai ka shiga data using. Na biyu, duba app using. So a nan wajen app using, a nan ne zaka ga wani app ne ya fi cinye maka data. Idan ka ga wani app da yake cinye maka data sosai kuma baka amfani da shi, so a nan lokacin sai ka yi restriction na background data ɗinsa don ka fahimta. Karar ka yi haka, to a lokacin za ka ga data ɗinka tana yin lasting sosai. Kar ka manta ka share wannan bidiyo so da abokan ka su ma su daina zargin MTN da Airtel. Assalamu alaikum, ma da bidiyo na gaba.